abu za ta sha kyau kai wannan a tafayi ka ce ta 'yar gidan gwamna da kar uban nan kai bana bikin nan abu sai ta sha kyau. Ai ana ta magana ba ka jin mutane. Ban ji ba. Kwana biyu haɗuwa ta yi wahala. Wallahi na gaya ma yanzu ma da ganni da kasuwa nake. Kasuwa na je wallahi na siyo. Tashe za ku. Abu na siyo wata atamfa suna da biki wani a kanwa babu su. Ai kai wayewa ka an yi ta banza. Ai atamfa ce. Wannan ba ma ya ta bugawa a jarida. Abu za ta sha kyau a bikin. Wannan ka faɗa gaskiya ta bugawa a jarida ta rashin kyau. A'udhu billahi. Ai wannan ta rashin kyau a buga a jarida. Abu sai ta bu kowa kyau. Assalamu alaikum. Wala mutum. Mutala. Zariyar kamar. Kai nagode. tun daga can ba nake jin hayani. Wallahi 80 ne ya tare ni yake ci mun mutunci banda ya gama ci mun mutunci har abu yake Wannan ci mun mutunci. Abu na siyowa. Alhamdulillah. Kasi bu. Amma kai dai wallahi an yi girman banza. Kai yanzu a kasuwa ka je ka siyo wannan abin? Wallahi Amma kai ma dai cika ka zahiri faɗa. da ka taho kai ma zuwa kai ka goya mai ba a ci mun mutunci a ci wa abu Ai mutunci. ko wallahi tallahi abin ka sai ta fi kowa ƙauyanci a bikin nan. Ƙwarai da gaske. To ai kai tsaya ka ji a wani kamfani ka siyo wannan abin. Wallahi kasuwa na shiga na ganta gurin wani dan buga Ai kaji. na ɗebo ta. Ai kaji. Na gaya ma. Ai kaji. kaya a wajen Ai yan duk buga-buga. Najeriya ranka ta kafinta tun daga farkon ta har ƙarshe har kasashen mu na arewaci na gefe-gefen Najeriya Nijar kamar da sauransu. Allah Kamfanin atamfa kwaya ɗaya ne tak shine Alhaji Nura Mai Damas Investment Nigeria Alhaji Limited. Nu. Wanda yake Nura Mai Damas Allah. Investment Nigeria Limited. Wato dan ne za a samu atamfa ta To gari. tsaya ka saurare ni kai matsala ta da kai. Atamfa mai kyau. Ba kullum an gaya ma abu ba ka tsaya ka saurare mutum. Na je Shi na kamfanin gani, ina Alhaji shiga Nura na Mai ganta ya Damas. mun haka. Na ga ta mun haske. Kai baka ganta ba sai ka ce kunun kanwa. Ina na sani. Ai kamfanin Ina Alhaji ga Nura Mai ido na Damas. ta mun kyau. Saurare ni shi Alhaji Nura Mai Damas. Na'am. Ka san gona? To noman atamfa ake a wannan kamfanin. Shi Alhaji Nura. Tafkeke ai kamar ne kai noma ne, idan tunda ka ga atamfa har saman silin suke Allah, tabawa. Allah. Kaga atamfa, les, shadda, duk wata harka ta sutura wanda dan adam zai sa a jikinsa akwai shi a wannan Ai kamfanin. kana Lalle zuwa in nuna. zan Na sai farko, atamfa. Irin us. Ga sauƙin farashi, ga kyau, Biyu. ga quality, Uku. a sa ya shekara 5 kamar yau aka ƙara siyo shi. Sai Albishirin kamfanin ka kwaya Alhaji ɗaya Nura ban Mai gaya Damas. ma ɗaya ba. A can ne kawai kana daga gida daga zaune idan ka duba ka shiga shafin su. Idan ka ga atamfa ta yi ma za ka iya tura kuɗi a kawo ma ita har gida. Ka ce ba sai na sha ala na ji Ai ba. ka shan wahala da kanka. Eh lalle To, ai- Alhaji Nura Mai Damas shi ya dace a sai atamfa. Da ka je kwari kana zuwa Aka sa mai kwari bayani. baya jidda Ai- idan inuwa mai mai ka gama. Ka gama wannan Alhaji yadda za Nura a yi Mai da Damas. wata. Ai kawai ka ajiye mu ka je Wannan yadda kamfani za a yi da malam.